Abbas TV. Duniyar nishadi. Hajiya Jamila ikon Allah. To. Jamila matar Lawal direba. Direba kuma? Daga Alhaji Lawal an koma Lawal direba. Don Allah. Please. Ka faɗi min ƙarya kake ne. Don Allah. Kamar ya zan yi miki ƙarya. Na shiga uku. Ke kin san ko waye ne? Waye kai? Ni ne mana Abbas, Malam Abbas, Abbas TV. Na shiga uku. Kuma idan baki yarda ba, ki tambaye shi Lawal din zai faɗa miki ko waye ne shi. Lawal. Na'am Jamila. Yawwa, faɗa mata gaskiya. Jamila aikin fi kowa sanin suna. Lawan nake kamar yadda kika sani. Kuma ni direba ne. Lawal direba. Direban jirgi ko na me? Kamar ya direban jirgi. Direban jirgi kuma Jamila? Wani irin direban jirgi? Direban mota dai. Kuma ni direban mai gidan nan ne. Mai nasara kenan. Wai waye mai gidan nan ne? Al'amin, mai nasara. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Allah ya tsaka na da kai. Macuci, mayaudari, azzalimi.